kwanaki ko satin da suka wuce na yi video akan iPhone 13 abubuwan da waya za ta zo da shi, wanda kuma zan ce kusan abubuwan da na faɗa duka wannan waya ta zo da shi. Ba da ɓata muku lokaci ba, bari mu je kai sai cikin bidiyon namu, amma ina roƙonka idan yau ka fara zuwa ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, kai kokari ka danna alamar subscribe, ka kuma yi liking, ka yi sharing na bidiyon nan da yan wada abokan arziki. Kada ka manta ka danna mana subscribe, ka yi liking na bidiyon nan, zai ba mu karfin gwiwa mu sake kawo muku bayani akan wata wayar tun kamin na sake ta. Ba da ɓata muku lokaci ba, bari mu je kai sai cikin bidiyon. Daga cikin abubuwan da na faɗa a cikin wancan bidiyo wanda zan bar muku link nata wani guri a nan, so na yi bayani akan za a rage notch, sannan kuma za a samu karin batir a kan wannan wayoyi. Notch shine ma'ana irin gaban waya, irin inda gurin speaker na gaba. Yanzu idan ka duba wayoyin Android duka zaka samu sun daina irin wancan, zaka samu baraka ga inda speaker take a gaba ba, sai dai kawai ka ga dan rami na dan kyamara da sauransu. So iPhone suna da wannan notch a sama, wanda kuma yanzu sun dan rage shi, wanda bai kai wayanda su kan iPhone 11, iPhone 10, iPhone 12 da sauransu ba. An dan rage shi yanda zai kasance zai dawo ta dan samu karin girman screen ta gaba. Sannan kuma abinda na yi bayani a cikin wancan bidiyo shine batir, wanda shi ma an samu karin batir akan wancan waya. Batir in zai kasance ba kaman na sauran wayoyin ba, zai fi karin karfi, sannan kuma zai rike batir fiye da na da. Sannan irin za ka yi kwana ko kuma watanni da shi kana aiki da shi, wanda ka samu batir yana da percentage, yana da karfi mai kyau, yana da health wanda za ka iya ci gaba da aiki da shi fiye da. Sannan kuma abu mafi muhimmanci dai wanda ya kamata mutum ya sani akan wannan waya shine maybe storage da kuma kuɗin wannan waya. Wayannan wayoyi duka daga kan iPhone 13 mini, iPhone 13, iPhone 13 Pro, iPhone 13 Pro Max, duka storage nasu yana farawa ne daga kan 128 gig zuwa sama har 1 terabyte. Akwai option din idan zaka iya biya zaka iya samun mai wannan kuɗin. Nan kuma wancan bidiyo na yi bayani akan za a kara refresh rate na wannan waya zuwa 120 Hz, wanda an kara. Sannan kuma battery percentage kamar da na faɗa an kara. Batir in zai fi rike caji fiye da iPhone 12 da sauransu, iPhone da suke kasuwa yanzu. Abu na gaba kuma shine, abu na gaba mafi amfani shine kuɗin wannan waya. Shin za mu iya sayan shi? Wayannan waya kudaden su zan ce sadan su ma ya dan ragu, ba kaman shi kanshi iPhone 12 inda yake kasuwa ba. Saboda idan ka duba wayannan waya changes da aka samu tsakanin shi 12 da 13 din kawai bambancin kadan ne a design iri ɗaya ne, sai dai inda aka positioning na kyamarorin da sauransu, wanda shine ya bambanta wannan waya. Wayannan waya sun fara ne iPhone 13 mini zaka same shi da kan $700, 13 Pro yana kai $800, sannan kuma 13 Pro Max yakan kai $1,000, sannan kuma shi babban su gaba daya Pro Max in kenan yakan kai $1,200 a kudin dala. A kudin Najeriya zan iya ce yakan kai wajen 600 ko wani abu makamancin haka. So wannan shine a takaice akan iPhone 13, wanda na riga na yi bidiyo akai, zan bar maka linkin a description. Idan baka kalla ba, na riga da na yi bayanin abubuwan da wani zo da shi, ka je ka duba. Wannan nayi ne kawai in faɗa maka kudin da kuma karin features da aka samu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.